Prezo, menene dalilin da yasa kake nema na? Muna son matsayi da ranar da za a fita da Sumayya. Okay. Ban gane magana da kake ba, me kake nufi? Ita din matata ce. Kai ne mijin nata? Kana da ja ne? Wa, ba ranka ne. Me yasa ka cika tsoron Prezo da yawa ne? Bibiya ta yake so yake ya halaka. Okay. Sai me? Kamar ya? Ranar biyan bukata fare ba bakin komai yake bukaci na gaya maka. Kai gobe ka janya kalaman ka tun wuri. Gaskiya ne. Amma Prezo yanzu menene budget ɗinka na gaba? Ya kamata a ce matata yanzu ta murmure ta samu kwarin jikinta. Lukman ana ta magana yadda za a fitar da Sumayya domin sama mata lafiya kai shiru. Wato ba na so na ja maganan ne. To ai yadda Prezo ya dage gwara kuma ku samu daidaito a tsakanin ku ina ga zai fi. Ko ba akai ba fa za a zauna lafiya da shi ba. To yanzu ya labarin fitar da ita kasar wajen domin sama mata lafiya. Ban yadda a ɗauki ‘yata a kamin. Yadda kaɗin banza? Uzu billahi. No.